Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da wannan da haɗuwa a wannan YouTube channel domin darasin koyon turanci. Kalma mu ta farko ita ce interfere. An ce interfere da turanci ana nufin mutum ya shiga wani lamarin da ba a buƙatar shiga, wani lamarin da ba a sa shi ba, ya tsoma bakin shi a cikin wani magana, kamar ka ce shishigi kurum. Shine example number one, say I wish my mother will stop interfering and let me make my own decision. Na yi fatan a ce mamata ta daina min shishigi cikin lamarina and let me make my own decision, sannan ta bar ni in yanke shawara na da kaina, in yanke shawaran abin da zan yi. Ina ma I wish my mother will stop interfering. Ina ma mamata ta daina min wani shishigi, tambaya na wasu abubuwan da bai shafe ta ba, and let me make my own decision, ta bar ni in yanke shawara na ko in yanke abin da zan yi da kaina. Example number 2 or word number 2, word na biyu shine example na biyu shine the police are very unwilling to interfere in family problems. The polisawa are very unwilling, ba sa son, are very unwilling to interfere in family problems. Ba sa so su yi shishi ko su kutsa kansu cikin lamarin da ya shafi family, abin da ya shafi family na mutane, wannan lamarin gida, to wani ba sa so su sa kansu a ciki saboda interfere ne wani abu mutum bare so ya ji ba. So they are very unwilling. An ce unwilling, you are very unwilling to do something, ba ka son yin abu, shine za a yi amfani da kalmar unwilling. Willing kuma kana son kai, unwilling kuma ba ka son kai. Ka gane ba? For example, ce he is very unwilling to go to market, ba ya son zuwa kasuwa. Ka gane ba? Da sauransu. So kalma ta gaba shine kalmar consider. An ce kalmar consider tana nufin lura da abu, tana nufin lura da abu, sannan bayan haka tana da waɗansu ma'ana. So bari mu ɗauki wannan ma'ana. Aka ce we have to consider what to do next. Ya kamata mu duba mu ga me ya kamata mu yi nan gaba. Shine we have to consider what to do next. Ya kamata mu duba mu ga me ya kamata mu yi. Sannan daga cikin kalmar consider tana nufin ɗaukan wani abu a wani matsayi. Kamar shi ne aka ce we consider him as our father. Muna mushi kallon babanmu ne, ma'ana mun ɗauke shi tamkar babanmu ne. Shi ne we consider him as our father. Sannan kalmar consider zaka ce we have to consider what people are going to say. Ya kamata mu lura da mutane me za su ce. Ka gane? We have to consider people feeling. Ya kamata mu lura da damuwar mutane. Duk wannan kalmar consider tana ɗauka. Dan saboda asalin kalmar daga consideration kuma lura da wani abu, ba da hankali, paying attention. Mun gane ba? Therefore wannan shi ne. Sai ga wani example na gaba muka ce you should consider other people before you act. Ya kamata ka lura da waɗansu mutane kafin ka aikata wani abu. Mana kuma wani abu da ka tashi aikata ka duba ka gani wannan abun zai cutar da mutane ne. That means you have to consider what people is that going to affect people. Abin da za ka zai shafi mutane, zai cutar da su. All these things you have to consider. Waɗannan abubuwan dukansu ya kamata ce ka lura. Yanzu mun fahimci kalmar lura a nan ita ma ta zo da wata ma'ana. Haka kalmomin suke juyawa. Therefore you should consider other people. Ya kamata ka lura da waɗansu mutane. Yaya in ka aikata abin nan ka cutar da su koya before you act, kafin ka aikata wani abu. That is it. So sai kalmar emphasize. An ce emphasize ana nufin kamar ƙara bayani akan amfanin wani abu, ƙara fito da wani abu fili, fito da bayani fili ko wani abu. Therefore aka ba da example, aka ce he emphasized the importance of helping an orphans. Ya faɗaɗa bayani, ya ƙara bayyana muhimmancin mai taimakon maraya. You see, an orphan shine maraya, orphans kuma su da yawa. Therefore he emphasized, ya faɗaɗa bayani, ya faɗi muhimmancin sosai. Therefore for example ce let me just put more emphasis ko kuma let me just emphasize on
the dangerous kaza kaza. For example, zan ce bari in ƙara bayani, ƙarin haske, ciro da wani abu fili wanda mutane su gane ba. Zaka ce I want just to make an emphasize, or I want to emphasize on the importance, or I want to emphasize on the problems that we are now facing. Duk irin wannan za ka yi amfani da su. Sai kalman gaba ita ce reconcile. An ce reconcile ana nufin kamar ka sasanta tsakanin mutane guda biyu da suka samu saɓani. Therefore aka ba da example aka ce Fatima and Aisha were reconciled. Fatima da Aisha sun riga da sun shirya. After Fatima made apology, bayan Fatima ta ba da haƙuri. Mun gane ba? That is apology, ba da haƙuri. So reconciling irin mutane guda biyu da ba sa jituwa daga baya a sasanta tsakaninsu. That is wannan kuma shine darasinmu na farko. In kana buƙatar kasancewa tare da mu, kai subscribing na YouTube channel domin kasancewa da mu a sauran bidiyoyinmu. Sannan muna fatan insha Allah wannan kalma daga na 1 ne zuwa na 4, kuma na gaba zai tashi daga na 4 zuwa na 8. Insha Allah ba za mu ringa maimaita kalma ba, za mu yi ƙoƙari mu gani ko za mu iya samu at least in Allah muna da tsawon kwanaki, za mu yi ƙoƙari mu fassara kalmomi alal aƙalli kamar guda 500 ko 1000. Wannan zai taimaki mai sauraro ya zama to shi ma ya fahimci turanci. Amma a ƙarshe kar ka manta kai subscribing na wannan YouTube channel.